Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyo ne mai matukar muhimmanci domin bidiyo ne da zai nuna muku hanyar da za ku bi a WhatsApp domin ku hana mutane su sanya ku a group. Me yasa? Saboda a lokuta da yawa za ga mutane ana sa su a wasu group na daban waɗanda su ba san wannan group ɗin suke ba, ko kuma ana yin abubuwa masu yawa waɗanda ba ma su dace da yadda mutum yake ba, amma kuma haka kawai za ku ga kawai dan mutum yana da number shi ya ɗauke shi ya sanya shi a cikin wannan group ɗin, shi kuma duk da cewa dai baya so, ko da ya fita wani ma zai iya ɗauko group ɗin ya zo ya sa shi, sai kasance wannan abin yana matuƙar damun mutane. To a yau bidiyon mu zai share muku hawayenku a wannan ɓangaren domin zai nuna muku hanyar da za ku bi babu wanda ya isa ya sa ku a group in dai ba wai kun zaɓe shi ba ne. Ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan kai shi ga yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da bata lokaci ba, mu fara bidiyon. Da farko dai idan ka buɗe WhatsApp ɗin wayarka, WhatsApp ɗin da kake amfani da shi, za ka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigon guda uku na saman screen ɗin WhatsApp ɗinka. Kana taɓawa zai buɗo ma waɗannan bayanan. Za ka yi ƙasa, za ka duba na ƙasan wanda aka rubuta settings, sai ka taɓa shi. Kana shiga zai kawo ka nan wajen settings ɗin wannan ɗinka, sai ka duba inda aka rubuta account. Gashi nan da alamar dan makulli haka, ki, sai ka taba. Kana tabawa zai kawo ka nan, sai ka nemo inda aka rubuta privacy. Gashi nan da alamar kamar kwado haka, kwado na kulla abu. Gashi nan a sama a rubuta privacy. Kana shiga zai kawo ka nan, zai kawo ma duk wasu saituttuka duk ba ruwanka da su. Sai kai ƙasa, sai ka nemo groups inda aka rubuta groups, sai ka shiga. Kana shiga mafi yawa kawai kana shiga zaka gan shi dama tunda baka taba saita shi ba, zaka gan shi akan na farkon nan yake. Kusan kowanne zaka gan shi akan na farkon nan yake. Kai in dai ma baka taba shiga wannan setup din ba, in dai ka saita WhatsApp ɗinka, to akan wannan na farkon yake. Kuma yana nufin kowa zai iya saka a group, kuma za a iya saka a group ɗin da baka so. Kowa da inda mutum ya ganka, irin ko kun haɗa wani group ɗin, ya ganka wani group ɗin, kawai zai iya ɗaukar ka ya saka a wani group ɗin. Idan ka zaɓi na biyun nan kuma my contact, ma'ana dukkanin wata lamba da ke cikin wayarka, duk wata lamba da ke cikin wayarka in dai suka ga group to za su iya saka a ciki, amma kuma in babu lamban a wayarka ba za su iya saka a group ba. Amma in ka zaɓi wannan na ukun nan, shi kuma yana nufin za ka zaɓi iya wanda zai iya saka a group ne. To wannan ya fi sirri, domin idan ka shiga za ka iya zaɓar mamanka, babanka, ko kuma wani kawunka, ko wanda dai ka san ba zai saka a wani group na banza ba. Zai kawo ka a dukkan contact ɗinka. Za ka zaɓo irin mamanka, babanka haka, da kuma duk wani wanda ba zai saka a wani group wanda ba ake wani rashin ɗa'a ko kuma wani abu wanda bai dace a ciki ba. Kun ga wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka hana ake saka a wasu group waɗanda kai kanka ba san su kake ba, kawai dai ka kasance ne a ciki saboda babu yanda za, kuma kana fita za a iya saka a cikin wani. Za ka zaɓi duk wani contact ne, za ka taɓa nan ɓangaren, gashi nan da alamar kamar circle haka. Kana taɓawa zai makin ɗin shi, kowa ya ka zaɓa za ka iya, idan kai makin ɗin shi kawai sai ka taɓa nan inda ke da good ɗin nan, alamar good ɗin nan. Kana yi kawai zai updating ɗin shi, yana ɗan yin searching saboda network. Yana gamawa kawai zai dawo da kai, shikenan. Iya waɗancan waɗanda ka zaɓa su ne kawai mutanen da za su iya saka a group. Babu wanda zai iya saka a group ɗin ba waɗancan mutanen da ka zaɓa ba. Kun ga wannan ita ce hanyar da za ka iya zaɓo iya wanda ka san
ba zai saka a wani group na banza ba. Kawai sai ka zaɓo shi ka sa shi a saitin cewa kawai idan ya ga group ya dace da kai zai iya saka, idan kuma ya ga bai dace da kai ba zai saka ba. Ba kamar yadda kowa kawai da ya ga group zai ɗauke kai saka a ciki ba, kai kuma baka so, amma kawai mutane kawai don sun samu lambar ka sai su rinka saka a wasu group waɗanda ba su dace. To yan uwa duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu, da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.